danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa, mun gode. Ɗaya daga cikin 'yan takararmu na shugabannin ƙasarmu a Najeriya wanda suke jiran a yi zaɓe, sai ga shi ya fito yana ta magana cewa zancen rashin lafiyarsa da ake yi ba gaskiya ba ne. To jama'a sai ku biyo mu domin samun cikakken wannan rahoton. Tinubu dai wanda aka fi sani da Asuwaju ya dawo daga jinyar da ya yi ta rashin lafiyarsa, amma kafin ya dawo ya sanarwa da 'yan Najeriya cewa wannan rashin lafiyar da ake ta zancen ba shi da lafiya ba fa gaskiya ba ne. Tun kafin dai wannan batu mutane suna ta yaɗa bidiyonsa da hotunansa inda aka nuna shi akan keken guragu, keken tirenin. To jama'a sai ku biyo mu domin ganin dawowar Tinubun daga ƙasar waje a magana. Double query.